أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ɗan uwa barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mana magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta mu mai albarka, magunguna a musulunci TV, tare da ni Nazir Muhammad Faska. Insha Allah, magani da zamu yi magana a kai shine magani na prostate enlargement, shine matsala na zafin fitsari ko yawan fitsari wanda ba na ainihin ciwon suga ba. To insha Allah, akan abinda zamu yi magana kenan. Wanda ke fama da wannan ciwo, akwai magunguna da zamu faɗa kala-kala insha Allah, duk wanda mutun ya iya hadawa insha Allah ana samun waraka da ikon Allah. Magani na farko da za a samu shine za a samu ganyen gwanda. In aka samu ganyen gwanda, sai a wanke shi da gishiri a tafasa shi. In an tafasa, sai a ringa shan ruwan safe da daddare, da a ringa sha ainihin kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ainihin prostate enlargement. Sannan kuma magani na biyu shine za a samu ainihin ƴaƴan gwanda. In aka samu ƴaƴan gwanda, za a maida su gari. In aka maida su gari, za a ringa ɗiban cokali ɗaya a zuba a cikin ruwan zafi a sha da safe. Haka za a kuma ɗiban cokali ɗaya a zuba a cikin ruwan zafi a sha da daddare. Wannan ma yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na prostate enlargement. Sannan magani na uku shine za a samu ainihin ganyen garafuni. Aka samu ganyen garafuni, za a tafasa. In aka tafasa, sai a matsa mishi lemon tsami. Aka matsa lemon tsami, sai a ringa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na prostate enlargement insha Allah. Sai magani na gaba, za a samu ainihin ƴaƴan kabewa cikin gwangwanin madara biyu. In aka samu ƴaƴan kabewa cikin gwangwanin madara biyu, za a maida su gari. In aka maida su gari, sannan kuma sai a samu na biyu, sai a samu ƴaƴan habbatus sauda gwangwanin madara ɗaya, shi ma za a maida shi gari. ƴaƴan habbatus sauda cikin gwangwanin madara ɗaya, shi ma a maida shi gari. Sannan sai a samu garin rayhan rabin gwangwanin madara ɗaya. In aka samu garin rayhan rabin gwangwanin madara ɗaya, sannan sai a samu lawashin albasa, sai a busar da shi. In aka busar da shi, sai a maida shi gari. In aka maida shi gari, za a samu cokali bakwai. Za a ɗibi wannan garin lawashin albasa ɗin cokali bakwai, sannan sai a samu garin tafarnuwa cokali uku, sannan sai a samu garin citta cokali biyar. Sai a haɗe su guri ɗaya. In aka haɗe su guri ɗaya, sai a ringa ɗiban ƙaramin cokali ɗaya ana sha a cikin ruwan zafi kofi ɗaya. Insha Allah, in ana yin haka, za a yi haka da za a ɗibi cokali ɗaya a zuba a ruwan safi kofi ɗaya a sha da safe. Za a kuma ɗiban cikin cokali, ƙaramin cokali kenan, a zuba a cikin ruwan zafi kofi ɗaya a sha da yamma. Haka za a ringa yi insha Allah. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na prostate enlargement da ikon Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya yaye dukkanin cututtukan da suke damun mu, marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya, mai amfani ka ba mu ikon yin aikin da kake so kai da shi da ita.